mutum ya sake yi, ana yi kai tun farkon da aka kafa Najeriya ana yi da mutum tun zamanin Sardauna har yanzu muna cikin kangi na bauta ne na tsofaffin shugabanni. Tsohon kai waye kai me kai, what have you done? What the previous administrations have done, that is what we are facing right now. Sai ya nemi shawaran wani tsohon shugaban kasa ba kafin ya nemi takarar shugaban kasa. Sunana Bashir Shehu. Sunana Muhammad Tijjani. Wani irin tasiri ziyarce-ziyarcen da 'yan takara ke kai wa tsofaffin shugabanni? Shin akwai wani tagomashi ne da suke da shi na musamman da suke sa 'yan takara ke kai musu wannan ziyara? To, ni abin da zan faɗa duk yaudaran banza da wofi ne. Ba su da amfani kuma ba za su taɓa amfani ba. Supposing yanzu a ce youth mu su gane waɗannan tsofaffin shugabannin sun daɗe suna cutar mu. Ba wanda ya wani, ka faɗa mu wani record wanda wani tsohon shugaban ƙasa yi tun daga zamanin Obasanjo zuwa yanzu ba wani tasiri. Inda tasiri ka gaya mu ba su komi ba, in sun je ba wani abu suke nema ba wai blessing suke nema ko kuma a ce musu a'a ta yaya in mun samu za mu ci gaba da ku. Har yanzu mu ba za mu zama digital ba, muna na analog ɗinmu irin waɗannan wanda ba su da sense of focus. Ni na tausaya ma ɗan Najeriya. Yin zuwa wajen tsofaffin ma'aikatan ko kuma tsofaffin shugabanni zai taimaka musu. Tsofaffin shugabannin nan yawancinsu are all corrupt, yawancinsu ba su da adalci, sun kashe mana ƙasanmu, suna tunanin kamar yanzu shine daidai lokacin da za su je su yi. I don't think kamar time bomb ne. Time bomb ɗin nan shine ka je ka samu tsofaffin shugabanni su maka me, fight for your rights. In ka san kana da adalci ka fito ka je ka ce jama'a ku zaɓe ni zan yi kaza ku duba record ina kaza ku duba record ina, sai jama'a sai mu je mu duba ba tare da wai sai mun je wajen tsohon shugaba ya ce da Allah tallafa mana saboda me za a tallafa ma. Who are you? Kai tsohon kai waye kai me kai, what have you done? That is the vital question that people have to start understanding. Kai ya kamata mu bude kokolon mu jama'a. Don Allah don annabi kada mu sai da votes mu. Don Allah, let's register the votes. Let's vote for good governance. Let's vote for people that muna san su da competent, muna masu kishin kasa. Sunana Abubakar Muhammad. Sunana Muhammad Abdullahi Sani. Sunana Yakubu Habibu. Abin da ba dai ka iya gane musu gaskiya, 'yan siyasa su suka san matsalolinsu gaskiya. In fact, mu dai addu'a mu da fatan mu shine Ubangiji Allah ka yi mana zaɓe na alkhairi wanda za su tausaya mana, su ji kanmu, su yi mana abubuwan da ya kamata su yi mana. Wannan shine. Shugabannin da suke zuwa suna neman shawara daga wurinsu, su me suka yi kafin su ce sun je neman shawara a wurinsu? Shawarwari ya kamata ya zama daga mutane ne, ba wai daga shugabanni wayancan da suka wuce ba. Mostly suna zuwa visiting in wayancan domin ba wai domin shawara ba ne, domin endorsement ne, domin shi wancan previous ko president ko governor ya yi backing insu su sami aim insu. So but the reality is, what have they done for the people? The people are suffering, and the effect of what the previous administrations have done is that is what we are facing right now. Ta ɓangaren su suna ganin akwai wani fa'ida, saboda su waɗancan sun yi shugabanci a da, kuma za su iya ba su wani ɗan sirrika na yanayin yadda sha'anin tafiyar da mulki yake. Watakila shi sa suke zuwa suke dan ziyartar su don su ba su irin wa'annan shawarwari. To amma mu gama garin mutane, mu a ganin mu babu wani bai da wani ma'ana. In dai mutum ya san, ya tabbata yana da confidence, wato yana da hakikanin cewar zai iya yin shugabanci, ba sai ya je ya nemi shawarar wani tsohon shugaban kasa ba. Abu
kake gani ya kamata wa'annan shugabanni masu neman madafin iko ya kamata su inda gaske suke yi don ni bana ma cikin rukunin masu son waɗannan dukansu su shugabanci a samu mutumin ɗan shekara 45 zuwa 60 ya mulki a ƙasa shine wanda zai iya sanin tausaya ma talaka, amma waɗannan menene za su yi maka? Me kake nema? Wani ta goma shi suke da shi? Yau zan gaya maka tun daga zamanin nan da nake ce mana Obasanjo har yanzu kaga Obasanjo ya kashe mana noma, ya lalata mu. Buhari gashi ya zo saboda mene? Yanzu yau kai kana so za ka je gona ba za ka je ba, aikin gwamnati ya gagara. Fama jama'a da suke da yunwa da rayuwa, tsadar rayuwa ya isa ɗan Najeriya. At least dan Allah kan mu yaudari kanmu. Ka je ka nuna 'yancin kanka, ka ce ga abin da za ka yi idan ka hau, kuma mu duba record. Idan muka zo na muka duba record, za mu duba mu ga shin ga abin da kai kaza, ga abin da kai kaza, you are not too corrupt in kaza, then we now start tunanin cewa yes, you can make an impact. Sai mu test it ɗinka with first 4 years ɗinka. First 4 years ɗinka will determine your second tenure. First 4 years ɗinka in ka gana ma ka yi family and friends. It doesn't matter. To, kamar yadda gaya maka dai gaskiyar magana, ba ka iya gane masu wayannan 'yan siyasan su dai matsalolin suka sani a rayuwa. Mu dai abin da muke ba su shawara shine idan Allah maɗaukaki sarki ya ba ɗaya daga cikinsu, to muna fata ya zama da cewa su yi mana adalci, su dube mu da idanun rahama. Su fahimci mutanen da su suke so su yi governing. Idan suka fahimci me mutane ke so, me ya cancanta a yi, ba wai su interest ɗinsu ba, su yi abu don su yi achieving interest ɗinsu, ya kamata su tausaya ma masu. Shi a kan shi da shawarwari maybe da zai tunani da zai zauna ya yi, ya kirkiro wasu abubuwa na musamman wanda zai yi ma jama'a ƙasar shi, ba sai ya je ya nemi shawarar wani tsohon shugaban ƙasa ba kafin ya nemi takarar shugaban ƙasa.